Assalamu alaikum jama'a. Dauda Kahutu Rarara ya riga ya bayyana ra'ayinsa a shekarar 2023 yayin da ya riga ya bayyana ainihin abin da ƙungiyar 1313 take nufi. Ainihin ƙungiyar 1313 sun zauna sun yi shawara ne yayin da suka yanke ƙungiyar su uku tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Wabancinare da kuma Amina Alan Waka. Sun jawo Abubakar Bashir mai shadda, dama shi yaro ne a gurin Rarara, yayin da suka ba shi ciyaman na ƙungiyar. Rarara shine shugaba na ƙungiyar, amma matsayin da suka ba ma Abubakar Bashir mai shadda duk wani wanda yake ƙungiyar a ƙasansa yake. Sun riga sun haɗa kansu jarumai manya-manyan mutane sun kai su 13. Yayin da aka ce kowa zai bada naira miliyan 1. A lokacin Dauda Kahutu Rarara ya ce na ƙara miliyan 2 gudunmawa sai suka ce ba sa so saboda iya abin da suka tsaya sai kungiya ta yi kenan. To kun san kungiya ba ta wasa ba ce. Sai suka ce masa in dai haka ne sai dai a ce kowa ya ƙara miliyan 2 a cikin kungiyar. A lokacin da manya-manyan mutanen nan su 13 suka tsaya da kafafunsu, an riga an yi shawara tsakanin kungiyar 1313 da kowa zai kawo mutum 12 duk da shi ya zama na 13. A lokacin da shugaban kungiyar 1313 wato Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa duk wani dan Najeriya inda yana kishin kasarsa ana tafa zai shigo kungiyar 1313. A lokacin da ya bayyana a cikin mutum 13 nan da za a kawo ya ce ba dole sai sanannu ba, ko wanda ba a sanin bane za a kawo, kuma sanannun ma ana san su. A lokacin da ya riga ya bayyana wa gwamnatin Sokoto cewa kungiyar 1313 ba wai tana iya bangare ɗaya bane, tana APC, tana PDP, tana kowane party da yake ƙasar Najeriya. Dauda Kahutu Rarara ya riga ya bayyana ma'anar ƙungiyar 1313 a lokacin da ya ce duk wasu yara da suke buƙatar taimako, inda izinin Allah ƙungiyar 1313 za ta taimaka musu. Gwamnati ma an ta ɗauki kuɗi ta ba wa 1313 a lokacin da gwamnatin ita kanta 1313 ɗin za ta iya mayar da gwamnatin ninkin wannan kuɗin, saboda ƙungiyar 1313 an riga an buɗe ta ne da mutane masu fasaha da masu fahimta. Ƙungiyar 1313 tana buƙatar gudunmawa daga gurin duk wani mutumi da yake Najeriya, ba wai sai iya 'yan siyasa ba ko kuma wasu shugabanni ba ko waye, 'yan kasuwa, duk wanda ya ga iya da hali zai iya taimaka wa ƙungiyar 1313, tunda ƙungiyar 1313 an riga an buɗe ta ne saboda ci gaban ƙasa gabaki daya. A iya zaman da Dauda Kahutu Rarara suke da gwamnan Sokoto, ya riga ya bayyana masa cewa ƙungiyar 1313 ba wai tana nufin a kama mutum ɗaya a nuna ana son sa bane. Inda ko za su yi hakan sai dai su da kansu su da kuɗi su siya marfam domin ya fito ya takara. A lokacin da ya bayyana masa cewa ita ƙungiyar 1313 kowane bangare, duk wani fati da yake ƙasar Najeriya ƙungiyar 1313 tana ƙarƙashin wannan fatin. Sannan kuma ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta AS Fata TV, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sannan kuma za ku Janar Muhammadu Buhari ya riga ya nuna wani wanda ya tsaye da shi a matsayin wanda za ku zaɓa 2023.